Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah za mu fara abin da ya tara mu ana. Za mu gabatar da wanda zai mana MC a wannan taro yau insha Allah, wanda shine Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan babban rana daga cikin tarihin wannan gari mai albarka da Faladan. Wato ranar yayin na babban makaranta mai ɗumbin tarihi a wannan gari da wannan karamar kuma baki ɗaya. Wato ma'ahad kullum dinin Islam babban Fulani Faladan. Wannan makaranta ta daɗe tana tafiyar da abu alfini ba a Faladan ba ma karamar hukumar sabon gari ba a wannan jiha baki ɗaya, saboda ɗaliban wannan makaranta sun san cikin duniya. Waɗansu na Faladan, waɗansu na karamar hukuma, waɗansu na jihar Kaduna, waɗansu ma sun bar jihar sun zama ne cikin wannan ƙasa tamu. Wannan makaranta wannan yayin ƙarshe ne yayin ta ne na 11. Yayin ku na 11 mutum zai iya ganewa yau daga cikin waɗannan ɗalibanta akwai manyan mutane da Allah ya ɗaukaka, wanda yake waɗansu malamai ne, waɗansu ‘yan kasuwa ne, waɗansu ma suna daga cikin manya-manyan da ke tafiyar mana da wannan ƙasa, wato sojoji, ‘yan sanda, da duk irin wannan makaranta mai tarin albarka ta yaye su. A daidai wannan lokaci muke ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan babban rana, da kuma ba mu ikon shirya wannan yayi, da kuma ikon tara wannan al'umma, da kuma bayan Allah da Allah ya sa suka halarci wannan wuri, ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya. Kamar yadda aka faɗa ba tare da bada lokaci ba, za mu ba da, ko da yake shugaban taro ya ce ya kamata a buɗe taron, to ya kamata mu buɗe taron nan da addu'a babban limamin Faladan a Sheikh Yunusa Nuhu, domin ya buɗe wannan taro da addu'a don mu ci gaba. A Sheikh bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض. من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Allah menaruh kamar da muka tara Allah ya tara mu da wannan kuma manyan mutane da suka halarta a nan, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masu albarka. Akwai mai girma sarkin Faladan, Allah ya ƙara mashi lafiya. Akwai hakimi, akwai muna roƙon Allah ya ƙara mashi lafiya. Sa'an nan kuma ba za mu manta da hakimin mu ba, marigayi wato maraucin zazzau, wanda a wancan yayin da aka yi ina iya tunawa duk da halin rashin lafiyar da yake ciki ya samu zuwa ba,
to yau gashi ba shi mun yabe shi mun mashi addu'a a gaban shi a lokacin rayuwar shi a yanzu ma ba za mu manta da shi ba muna mashi addu'a cewa Allah madaukakin sarki ya sa aljanna ita ce makomar shi Allah ya sada shi da lalacin ayyukan shi sannan waɗannan ɗalibai da za a yayi Allah ka sanya mu karatun su albarka Allah ka sanya karatun nasu ya zama sadakatin jariya ga iyayensu da kuma malamansu da kuma mu sauran al'umma da muka taru muke karfafa masu duniya kuma Allah ya zauna da mu lafiya wannan matsalolin tsaro Allah ya yi mana ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء alhamdulillah mun gode mai girma babban limamin falladan a shek Musa Allah ya saka da alheri kamar yadda aka sani liman ya fara bayani yanzu akan marigayi a Alhaji Jafaru Bagudu madaucin Zazzau wanda Allah ya ɗauki kwanansa watannin da suka wuce babu shakka maganar da liman ya gaskiya ne ba makarantar ma'ahad ba ma falladan ba duk kewayen nan ba za su taɓa manta da wannan bawan Allah ba saboda amma alkhairin da yake ta mana yake ta yi har ƙarshen rayuwarsa da shugabanta irin wannan tafiya ba za mu manta da shi ba ina jin tarihi ba zai taɓa manta wannan bawan Allah ba kullum kamar yadda liman ya faɗa muna masa addu'a Allah ya gafarta masa ya sa gaban shi da bayan shi da kyau to an ce ba rabo da gwani ba tun daga wannan yayi za mu fara